نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فياك يا السلام عليكم ورحمة الله. بركة من الدعاء يوم الصبر يني نشا شدا وطن دايا المحرم أو الشكرة تدور تليهدو da 28 bayan hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina wanda kuma shine yammaci na 3 ga watan biyu shekara ta 2007 miladiya dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka na RIYADH-AS-SALIHIN wannan muka dauki dogon hutu mun ba yau za mu tashi babul mau'izati inda al-qabr wannan kuma shine darasi na 112 babul mau'izati inda al-qabr babun da yake magana dangane da yin wa'azi a makabarta ko dangane da yin wa'azi a wurin kabari lokacin da aka je binne mamaci. An Ali radiyallahu anhu qala kunna fi janazatin fi baqi'il gharqad فأتانا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقعد وقعدنا حوله ومعه مخصرة فنكت وجعل ينكت بمخصرته ثم قال ما منكم من أحد إلا وقد كتب مقعده من النار ومقعده من الجنة فقالوا يا رسول الله أفلا نتكل على كتابنا فقال اعملوا فكل ميسر لما خلق له وذكر تمام الحديث متفق عليه. wato wannan babi zai magana ne dangane da halittin yin wa'azi wato a makabarta. Abinda ake nufi da wa'azi a larabci shine tunatarwa ta hanyar waɗansu kalmomi waɗanda ke firgita ɗan adam su tsoratar da shi wuta su tsoratar da shi azabar ubangiji. Ya halatta yin amfani da wannan idan an je makabarta. Bai ke nuna haka hadisin da malam ya kawo a cikin babu hadisin Ali ibn Abi Talib Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ali ibn Abi Talib yake cewa kunna fi janazatin fi baqi'il gharqad mun kasance wajen binne wata gawa a makabartar da ake kira baqi'il gharqad. Baqi sunan wurin kenan, al-gharqad wani nau'i ne na tsiro da yake fitowa daga ƙasa. Dan saboda yana da yawa a makabartar sai aka ambaci makabartar da wannan sunan. Fa atana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam muna zaune sai manzon Allah ya zo mana fa qa'ada shi ma sai ya zauna wa qa'adna hawlahu sai muka zauna duk a gefensa. Me ya zaunar da su a makabarta lokacin nan sun zauna dan jiran a kammala haka kabarin, a kammala gina kabarin. Lokacin da masu ginin kabari suke gina kabari, masu rami suke tonawa, to ku sauran wanda ba a da buƙatar ku saboda adadin da suke yi sun wadatar za ku koma gefe ne ku zauna. To wajen zama sai mutum ya iyakacin kokarin sa ya ga inda ya zauna fili ne ba kan kabari ba, tunda bai halatta ba taka kabari ko zama kan kabari. Wannan shine shiriyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ita ce shiriyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi. Dan lokacin da ya zo makabarta waɗanda suke gina kabari suna yi. Saboda haka ba bukatar sai sauran kuma sun je sun yi tunturin da sun tsaya suna leƙawa baki yayi yawa. Ko miya in mata suka yawa akan ta ba ta daɗi. Haka duk aiki da mutane suka yawa akan sa wannan zai ce kaza za a yi wannan zai ce kaza wajen haka sai ya barna. Amma da aka kyale masu yi suka tsaya su kaɗai suna yi sauran sai su koma gefe.
to da manzon Allah ya zo da ya ga masu yi sun wadatar sai koma ya zauna, sai sahabbai sauran da ba sa cikin aikin gina kabarin sai suka zauna a gefen sa. Wa ma'ahu missaratun, tare da annabi akwai wata sanda. Abinda ake nufi da missara wato sanda mai lankwashashen hannu, irin mai kantararren hannu na ita ce missara, kwagiri to, tare da shi akwai kwagirinsa. Fa nakasa, sai manzo Allah ya sadda kansa kasa, wato bai tsaya kai ba haka, ko yana kallon mutane ko yana kallon wani waje, ya sadda kai yana kallon kasa. Wa ja'ala yankutu bi missaratihi, sai yake amfani da kwagirinsa wajen tona kasa, kamar da wani lokacin kana tunani ba da niyya ba za ka ga ko ka rike wani haƙƙi a hannunka kana tona kasa. Wannan baya nufin wata ma'ana, abin da yake nufi tunanuwar shagaltuwar kwakwalwarka da wani tunani na daban. ثم قال sannan sai ce ma minkum min ahadin illa wa qad kutiba maq'aduhu min an-nar, ba wani daga cikin ku ko mutane ba ce an riga an rubuta masa mazauninsa a wuta wa maq'aduhu min al-janna da mazauninsa na aljanna. Kowane mutum ɗaya daga cikin mutane yana da mazauni guda biyu, ɗaya a cikin wuta ɗaya a cikin aljanna. Fa qalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce ya banzan Allah, afala nattakilu ala kitabina, to tuna riga an rubuta me ne yin aiki da yin sallah ko azumi ko zakka ko haji ko jihadi, mu dogara mana akan abin da aka rubuta kawai, idan yaso idan mun tashi kowa ya tafi kan abin da dama sai aka rubuta tun fil azal. Afala nattakilu ala kitabina, in ba za mu dogara ba akan abin da aka riga aka rubuta mana. Fa qala sai manzo Allah ya ce i'malu, a'a ku dai ku yi aiki. Fa kullum muyassarun lima khuliqa la, kowanne za a sauƙaƙe shi a hore shi zuwa ga abin da aka halicce shi don shi. Ku dai ku yi aiki. Wajen yin aikin ne duk wanda dama tun fil azal an rubuto zai zama aikin mutanen kirki zai to zai ci gaba da aikin mutanen kirki, wanda kuma an rubuto aikin waɗanda ba mutanen kirki zai to shi zai je yi. Amma dai ba za ku zo na ku ce babu aiki, dole za a yi aiki, sai dai ko mutum ya yi aiki na gari ko mutum ya yi mummuna. To a nan ya yan uwa, abinda aka riga aka rubuta din nan na matsayin kowanne ɗaya daga cikin mu, sawan wanda zai zama akan shari'a ko wanda zai zama kan kishiyar shari'a, wannan abu ne wanda yake gaibu. Dan adam baya dogaro da shi sai dai yi imani da shi, amma baya dogaro da gaibun nan da yake rubuta cewa to tunda an riga an rubuta me zan wahalar da kai na wajen aiki. A'a, gaibu ne dan baka san me aka rubuta maka ba. Abinda zaka dogara da shi shine abinda Allah ke maka magana da shi na dokokinsa tabbatattu a cikin Alkur'ani da hadisai sahihai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya riga ya yi maka maganar dokokinsa, ka yi karatun da kana iya karantawa ka fahimta ko a karantar da kai kaji ga abin da yake so ga abin da baya so. Yana son imani, yana son musulunci, yana son sallah, yana son zakka, yana son aikin haji, yana son azumi, yana son qiyamul laili, yana son sadaka, yana son ihsani da kyautayi. Da an karantar da kai wannan ko ka karanta da kanka ka sani. Sannan ya bayyana maka irin abin da baya so. Baya son kafirci, baya son shirka, baya son munafunci, baya son zalunci, baya son sata, baya son zina. Ubangiji ta'ala baya son yanke zumunci, ubangiji ta'ala baya son ƙarya, baya son karya alƙawli, baya son cin amana. An karantar da kai ko ka karanta ka sani, to da wannan za ka yi aiki. Wannan gaibu ne, amma wannan abu ne wanda yake a fili, ka ji. Ba ko wanda zai bar abin da yake a fili ya ji ga hanyar tsira, ga hanyar bata, kawai sai bari ya dogara akan gaibu. Ba wanda zai haka sai mutumin da ya saba wa shari'a ya kuma saba wa lafiyayyen hankali. Amma duk mutumin da zai aiki da shari'a ya aiki da lafiyayyen hankali, to zai bi abin da aka ce yayi na ayyukan alkhairi, yayi kokarin ne san waɗanda aka ce ya bari da shari'a. Ina fatan kun fahimta. A shahid, wannan abu da manzon Allah yayi a makabarta kaga tunatarwa ce. Dan haka wannan shine makasudin Imam Nawawi da wannan hadisi bayan ya kulla babin. To amma malamai suna ƙara jan hankali cewa wa'azantarwa ko faɗakarwa a makabarta ba ta nufin mu mayar da makabarta kamar membarin juma'a. Ba ta nufin mutum ya yi amfani da babban sauti ya fuskanci jama'a irin yadda yake hutubar juma'a ko wa'azi ne wa da gobe. Kila mahala ce a sa masa lasfika. Idan aka haka an yi bid'a. Abinda kawai yake nufi wannan lokacin da mutane za su zauna dan a kammala haka kabari a kawo mamaci shiru din nan da za a yi,
to waɗanda ke gefen ka sai ka faɗakar da su da kalmomi waɗanda baya buƙatar ɗaga murya irin na hudu ba ko wa'azin yau da gobe, kuma kalmomi ka kai su jumla 4-5 ka duba wa'azin da manzon Allah yayi kawai abin da yace kenan ma minkum min ahadin illa wa qad kutiba maq'aduhu min an-nar wa maq'aduhu min al-janna fa qalu ya rasul Allah afala nattakilu ala kitabina fa qala a'malu fa kullu muyassarun lima khuliqa la ya ambata hadisin har zuwa karshe wanda in yayi yawa a ce ya kai shafi daya ko ya kai shafi daya da rabi. To kaga karanta abin da yake shafi daya ko shafi daya da rabi wannan zai dauke ka minti 15 ba zai dauke ka minti 15 ba, minti 5 minti 7 ya riga ya wadatar. Amma ba ta akai mutum ya tsaya yayi wa'azi riris yayi tai kila har wajen minti 20 minti 30 yana wa'azi ba. Wannan idan mutum ya haka ya saba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.